wato ni ka san me ba ni mamaki game da dokokin nan da ake saka a kasar nan sai ka faɗa in banda tsabar rashin hankali irin na shugabannin mu na Najeriya har yanzu ba kawai hana mutane fita ake wai ba za ka je kasuwa ba za ka je masallaci ba wannan ai ba mafita ba ce in banda abun kunya ya kare a kansu ba mu je kasuwa ba mu je masallaci ba su babu komai na taimako ba mutuwa suke so talaka yi sannan har yanzu ba wani mataki ba da aka ɗauka na feshin magani ko na scanning ko na wani abu da za a ringa wa talakawa don a ga waye ya kamu waye bai kamu ba har yanzu ba kawai dokar ta tsaya a kar a je masallaci kar a fita kasuwa har yanzu ba abin da ake wa talaka wannan ai zalunci ne to amma a ganin ka me ya kamata a yi wa talaka abin da ya kamata a yi wa talaka shi ne a kula da shi duk duniya ba abin da talaka yake bukata saboda a ba shi kulawa ba a ba mu abinci ba a ba mu magani ba an hana mu fita mu nemi abin da za mu ci an hana ba wani abu kawai sai ya hauka da siyasa kawai aka sa a gaba a kasar wannan ai bai kamata ba ha wanda kira za ka yi ga gwamnati akan wannan lamarin wallahi sai duk dura mata a cikin gwamnati don kutumar wanda ba ta san halin da muke ciki ba na rantse da Allah sun fi kowa sanin halin da talaka yake ciki a kasar wannan ya rashin mutunci to amma na ganin aka tsaro ake kawo muku akan wani cutar ta annoban coronavirus alin tsaro ya kare akan a kawo magani kawai a kula da talakawa a zo a yi mana feshin nan da muke ganin ana yi wa turawa a zo a ba mu magani a kula da mu a yanzu dan Allah muke in tambaye ka baka fita ka nema abinci ba a kawo maka abinci ka ci ba a desa maka magani ba a yi ma scanning kana da ita ko ba ka da ita ba kawai an ce ma kar ka fita kai sallah kar ka fita ka je ka nema abinci wai duk dan kar ka kamu da cuta to bayan kana tare da cuta ai kana tare in dai aka baka da yunwa wallahi kana tare da cuta cuta ma kwata gaske ha ba a gaske haka faɗin gwamnatin Najeriya ba ta da tunani wallahi ko kaɗan ba lissafi